kalaman sanki sun shiga raina sun yi aiki da zance na ne zani gaya miki sirrin ruhi. Assalamu alaikum masoyana, sunana Aliyu S. Marafa. Barkanmu da wannan sabuwar shekara. Kamar yadda kuka saurari kundin album dina a baya mai suna Jinin Masoya, haka na sake zuwan muku da wani sabon album mai suna Labarin Zuciya. Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin. Sirrin da ke cikin zukata fuska ake wa tambayar nan, da ni da ke akwai alaka muyo rago ba zan iya ba. Komai da zuciya ta ɓoye fuska take gwadon alamu, da ni da kai akwai alaka zato ku nake ban sani ba. Yana ɗauke da waka mai suna Abarwarai. Abarwarai ni dai a bayani na zancin da ke raina soyayyar ki. Za ku iya samun wannan album a ɗan Bafara Production da ke babbar kasuwa Sokoto gidan askirin, ko ku tuntuɓi wannan nambar 09064645050. Gashi da azzamu jani da lalama banki zaton haka nan ba, na yi san muku gasa mu teci ko kunki ba zan ki na zo ba. Yan tabara tara kwai kuma 19 ba tsoro.